Alhaji Atiku Abubakar mai tausayi da adalci, ƙauyuka da birni a yanzu babu kamar kai, shugaban ƙasarmu na gobe, insha Allah. Da fari na sa Allah sarkin mai akwai da babu, wanda shi ya siya ya lare sannan ya ƙaƙi abu, shi ya so a kira da gona lambu. Da fari sunana Aliyu Adam Yusuf, nickname ina ɗan sunna kamar yadda kuka sani, ina kawo saƙonni na Alhaji Atiku Abubakar shugaban ƙasarmu na gobe, to yau ma ga wani. Ruwa dai ba a ɗibarsa da kwando, ashe babu gudugun masu gulando. Riga dai mahaɗi na tawando. Alhaji Atiku Abubakar, jinka kake tauraro. Wane hannu guda ya iya ɗaukar ka, sannu babban jigo farin gani tauraro. Alhaji Atiku Abubakar san kace adam mai gona, ruwa kake sali'ima, hadari sa maza gudu. Alhaji Atiku Abubakar za mu bi, ku taho fa mu bi shi, duk ƙuri'un mu bashi. Dan ya cancanta a bashi a yanzu insha Allahu da yaddan mai duka nasara ta taho. Arewa da 'yan kudu ina kiran ku, na yamma ku taho, na gabas ku taho, na arewa ku taho, na kudu ku taho, mu zaɓi mai gaskiyar shi ɗaya Alhaji Atiku a ƙasar mu ta Najeriya, shugaban ƙasar mu na gobe. Ilahu ka zaɓa mana shugaba na gari. A nan ne zan ɗan dakata da jawabi na akan mai girma shugaban ƙasar mu na gobe, wato Alhaji Atiku Abubakar. Insha Allahu shi zai yi shugabance mu a Najeriya. To, ni na kunne har kullum Aliyu Adam Yusuf, nickname ina shine dai dan sunna. Allah ne mai iya ɗorawa, Allah ne mai iya saukewa. Fatan mu dai Allah ka zaba mana shugaba na gari. Amin. Atiku kawai, Atiku kawai shi zamu, Atiku kawai zamu, Atiku kawai zamu, Atiku kawai zamu. Ruwa masakin ka saboda zama ashe dai koko ne, waziri kawai zaɓin talakawa dan shi